حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وأهلك منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد وكيل من الحرمة سلك المسلمين ولي أمينة Muhammad Samahu ya aurar da ita ga Muhammadu Mubarak Aliyu bisa ga sadaki naira 100,000 bisa ga sharuɗa na ciyarwa da shayarwa da sutura da wurin kwana da koya mata addini da zama ba cuttawa da hidima da gudun iko daga yau sun hau wuya Muhammadu Mubarak. Jama'a ku shaida. Sai na to uku waɗannan amargari uku Allah ya musu albarka. Amin. Allah ka bayyana da ma'aunan. Amin. Allah ka hore ma waɗanda mata yin da'a bisa ga sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗanda suka halarci wannan harkar amarmari ya Allah ta kuwa da haini. Amin. Da suka iso da lafiya Allah ka mai da kuwa gidansa lafiya. Amin. Ya Allah muna da matsaloli ne da wasili da wannan harkar amarmari da matsalolin da muka fama da a cikin zamfaran da arewacin Najeriya da jamma Najeriya gaba ɗaya Allah ka yi mana sauki. Allah ka tsare mu ga sharrin masu sharri. Ya Allah waɗanda shugabanni namu na mulki Allah ka taimake su da taimakon gaskiya. Sarakunan mu, ɗeniyoyin mu da uwayen ƙasa da sauran dukkan jami'an tsaro da sojojin mu da 'yan sanda da fastin da immigration duk sauran waɗanda aka kaki ya Allah ka taimake su da taimakon gaskiya. Allah ka ba mu lahiya. Allah sa yan gudun hijira kan agare mu sun cika mahara. Allah bai da kowa gidajen garuruwan ka yi noma a samu abinci wanda tsada abinci kuma Allah ka yi mana sauƙi ne. Allah ka yi mana sauƙi ne. Allah ka wadata Allah ƙara musu wadata. Kai da ake cikin talauci Allah ka wadatar da su. Amin. Bismillah Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika fa anta kama amartana. فأجبنا كما وعدتنا ذا الجلال والإكرام.